ubangiji kai ka azurta ni da lafiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Allah kai yi dubun salati ga wurin sirkin sayyidi Abubakar, alfarun Usman da Aliyu ne kuma gatan sayyidi Umar, mai yaƙi da musa'adar mala'ikun Allah ku tuno shirin Badar. Shi ka samu lafiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Sa'alaye yan cikin gida su ne ƴaƴan Nana Faduma, alabaita a so ku wajibi a yarda da ku a samu rahama. Ni dai kullum gaisuwa nake yi a gare ku ina ta sallama, yarda da ni kusan mani ko dan yaya ba na gajiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Har da zabai masu ɗaukaka zababbu a gurin ubangiji, addini a gabansu ne ya sauka ɗalibai farkon shiga aji, mai yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah wannan ne namiji. Sahabai masu daraja ga farkon karban shirya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Sai kuma taurarin shirya waliyan Allah masu tarbiya, farko shakti jani Amadu babban sufi mai tijaniya, ga shehi Barhama Kaulaha Alhaji mai kambun gausiya, sai ga wasu sha'ara'u Rabi'u dan Usmanu kaje da lafiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. An haifai ranar litini 12 ne ga Rabi'u awwali, su wasu ko sun ce juma'a a 17 ga Rabi'u awwali. Ya zo ne da fitar alfijir ga haske ya zo na asali, sai da Amina bintu Wahabin kin haifo mai gyara duniya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Abdullahi mijin Aminatu shine wanda ya haifa annabi. Abdullahi yana da ƴan uwa su 10 gun Abdul Mudallabi, waɗansu babbanninsa kujiya sun imani sun bi annabi. Hamza da Abbas sun masalanta, Abu Talib ya bashi kariya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Kafin zuwansa akwai abubuwa su ne taken gayinan zuwa, duka alamu ne da ke nufin annabi zai zo babu damuwa. Zamzam an neme ta an rasa ta cushe kuma ba ta ɗiguwa, ya haƙota ta samu lafiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Sai kuma ga sarki na Habasha ya zo wai zai rushe Ka'aba, wai mai zai sa ne aje maka dan bauta ba za ta yiwu ba. Rabbul baitin sai ya kwana duk manufarsa ba za ta sabu ba. Allah ya aiko da rundunar tsuntsaye daga can samaniya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. To bayan ya kan rundunar nan da wata ɗaya sai ya hallara, shi gwamna ai sai da jiniya, shi ko sarki sai da tambura. Liban ya zo sallah ta zo dama mamu kai muke jira. Sauka mai shirya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Haifar tasa ta haska duniya, katangun Kisra sun zube kasa, kogin sa wata ta gabe duka wa hamadat niranu Farisa. Shedan ma sai da yayi kururuwa yayi wani kara ya
ƙasa. Amina ta ce ta ga Kisra tana maka ta kuma ƙara lafiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Zuwansa baiwa ce ga muminai, bakin ciki gumman ta zandaka. Duk wani gunki ya zube ƙasa, kun yi asara masu sassaka. Ja alhaku wa zahikal batilu, innal batila kala zahuka. Lillahi al-khalaiqu fil ardi hakaza samaniya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Sannan ya sauko da sujada, hannun damar ya daga sama. Ikon Allah sai a sa ido, yau da iga mai bada rahama. Dukkan gidan ba musulunci zai yi kazanta babu gardama. Sannu da zuwa, annabi ta kawar ka lafiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Wanda sukan shayar da annabi mataye ne har guda uku. Kaga Halimatu yar Bani Sa'ad as-Sa'adiyya na tuna muku. Sai wata matar yar Bani Sa'ad bayan Aminatu in faɗa muku. Abu Lahab ummul Ayman ta da wani. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Halima ta dauke shi da nufin zai zauna har shekara 6. To sai dai yayin shekara 4 ne sannan ta mai da shi gida. Abubuwa ta gani na al'ajabi iri-iri sun kai guda 6. Sa ta tsorata, za na faɗa muku su da ɗaiɗaya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. In ya zo bacci Muhammadu ya kwanta bai ɓata shimfiɗa. In ko an zo cin abinci ne bai haɗa ma kuma baya yin faɗa. In kuma zai ci abinci annabi to ya uku za ya haɗa. Sai manuniya sai ta ukun ita ce ta tsakiya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Sai wata rana sun fita kiwo na 'yan tumakai si da Amadu. To sai ga sarki na da zaki ya zo duk suka gudu. Amma annabi sai ya ji gudu, suka yi zance shi da Asadu. Wannan ma ya sa ta tsorata, mai zai sa zaki ya tsaya. Manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Sun kuma komawa